Okay, this is Nomas G. K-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 
Money. Zaka iya aika kuɗi, za iya aiko maka da kuɗi, zaka iya aje kuɗi duk a cikin asusun Alizza Money. Zaka iya biyan kuɗin ruwa da wuta koda baka gida. Za ku iya sayan katin waya cikin sauki da manhajar Alizza Money. Albashirin kuma tafiya, za ku iya sayan tikitin Alizza Bus daga gida ba tare da kun je tashar mota ba. Amma ta manhajar Alizza Money. Ina masu amfani da Android ko iPhone ku sauke manhajar Alizza Money ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan kun sauke manhajar Alizza Money, za ku rijista da lambar wayarku daga nan kun fara aiki da shi. Da Alizza Money, rayuwarku cikin sauki kai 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 kauce.